Shugaban kasar Gabon Ali Bongo wanda ke tsare a gida bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a yau dinnan ya yi roƙo ga dukkanin abokanansa da su tashi haikan su yi kumaji a ji amansu kamar yadda ya ce akan tsare shi da aka yi. A wani hoton bidiyo da aka sanya a shafukan sada zumunta da muhawara an ga Mr. Bongo yana magana da Ingilishi inda yake cewa an tsare shi da iyalansa. On the streets of Libreville, delight at the news. Wakilin BBC ya ce a titunan Libreville ana ta murna da jin labarin cewa an hamɓarar da shugaban ƙasar. Sojoji sun ce suna riƙe da ɗaya daga cikin 'ya'yansa a kan laifin cin amanar ƙasa, kuma janar-janar ɗinsu na wani taro yanzu hakan nan domin zaɓar wanda zai jagoranci ƙasar. Da farko dai sun sanar da cewa shugaban dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar ne zai ɗare kujerar shugabancin. Editan BBC na Afirka ya ce 'yan ƙasar ta Gabon da dama sun gaji da iyalan gidan na Bongo waɗanda ke rike da mulkin ƙasar tsawon shekara 56. Faransa ta yi Allah wadare da abubuwan da ke wakana a Gabon ɗin tare kuma da yin kira da a mutunta sakamakon zaben da aka yi. Wannan dai shine juyin mulki na baya-bayan nan a jerin hamɓarar da gwamnatocin farar hula da sojoji ke yi a yankin Afirka ta yamma da kuma ta tsakiya. Kuma yawanci a tsofaffin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka ne. Rasha ta ce ta damu da abin da ake ciki amma kuma tana ci gaba da lura da yadda abubuwa ke kasancewa. Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta haɗa tawagar ƙasashe uku, Burundi da Senegal da kuma Kamaru domin nazarin halin da ake ciki a ƙasar ta Gabon. Babban jami'in harkokin wajen Tarayyar Turai Joseph Borrell ya ce juyin mulkin zai ƙara taɓarɓara al'amura a yankin gaba ɗaya.